Wasa tsakanin kungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool mai rike da saman teburin gasar Premier League ɗin ƙasar Ingila da kuma kungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City mai rike da kambun gasar Premier League ɗin ta kakar wasan da ta gabata. Wasa ne da zai ɗauki matukar hazo a ranar Lahadi idan Allah ya kai mu da misalin karfe 5 a ziyarar da Manchester City za ta kai wa kungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool a filin wasa na Anfield. Manchester City ta fafata wasanni guda 3 a jere a gasar Premier League ta bana ba tare da ta samu nasarar nan wasanni na ƙarshe guda 3 ba, kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Liverpool ta samu nasara a dukkanin wasannin da ta fafata mafi rinjayi. Ta yi rashin nasara guda ɗaya tare da buga kunnen doki guda ɗaya a gasar Premier League ɗin ta bana. A wata tattaunawa da aka yi da mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester City Pep Guardiola, an tambaye shi dangane da salon yadda ƙungiyar ƙwallon ƙafan take tafiya a wannan makonnin, sai dai mai horarwa ya bayyana cewa ina da yakinin za mu dawo kan ganiyar mu, amma yaushe ne hakan zai faru wannan ban sani ba, kuma wannan shine gaskiyar magana kamar yadda ya bayyana. Mu ne na biyu a gasar Premier League ɗin ƙasar Ingila, kuma ba ma cikin wani yanayi mai kyau a game da sakamako. Amma ina ji a gaba ɗaya cewa mun yi wasa fiye da nagari, amma hakan bai isa mu samu nasara ba. Idan ba ku manta ba, wata 3 da ya gabata mun samu nasarar lashe gasar Premier League ɗin ƙasar Ingila, kuma muna matakin ƙarshe na wasan FA Cup. Kuma mun samu damar kaiwa matakin kwata final a gasar zakarin nahiyar Turai, yayin da aka doke mu a wani irin salon wasa tare da kungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na ban mamaki, kamar yadda mai horarwa Pep Guardiola ya bayyana wa manema labarai. Amma yana da yakinin cewa kungiyar ƙwallon ƙafan za ta dawo kan ganiyarta, sai dai bai san a daidai wani lokaci hakan zai faru ba. Dangane da wasan kungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City din tare da kungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool a ranar Asabar, an tambayi mai horar da 'yan wasan kungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal Mikel Arteta, shin kana fatan kungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta samu nasara akan Liverpool ko kuma Liverpool ta samu nasara akan kungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City? Sai dai Arteta ya bayyana cewa ina fatan kungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta samu nasarar doke kungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham ne a gobe Asabar idan Allah ya kai mu. A nan kuma wani rahoto ya bayyana cewa tuni aka ba wa kungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City tare da kungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United damar ɗaukar ɗan wasa Douglas Luiz, ɗan wasan kungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus a ƙarshen kakar wasa ta bana idan Allah ya kai mu. A nan kuma sabon mai horar da 'yan wasan kungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Ruben Amorim ya bayyana cewa dan wasa Diogo Dalot zai kasance a cikin 'yan wasan kungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ne yanzu da ma dogon lokaci, domin dan wasa ne mai kyau kuma zai taimaka wa kungiyar ƙwallon ƙafan wajen samun nasarori tare da bada gudunmawa na dogon lokaci a matakin dan wasa. Dan wasa Diogo Dalot dan wasa ne da zai iya bada gudunmawa a bangarori guda biyu a matakin taka leda a cikin tawagar kungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester United, kuma zaka iya jin haka idan ka kalli lokacin da yake taka leda tare da yadda da abin da nake faɗa na ya kamata ya kasance a cikin tawagar na dogon lokaci. A nan kuma ta tabbata cewa ɗan wasa Rodrigo ya dawo ɗaukar horo, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ɗin ta dawo da shi kafin lokacin da aka ƙayyade masa na dawowa ɗaukar horo a cikin tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Rahoton ya ƙara da bayyana cewa ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Brazil ya zama dole ya daɗe yana jinyar raunin da ya samu, amma ɗan wasan yana son murmurewa akan lokaci tare da dawowa ya ci gaba da bawa ƙungiyar ƙwallon ƙafan gudunmawa. An tambayi dan wasa Jude Bellingham dangane da bugun finaretin da Kylian Mbappe ya zubar, wanda ake tambaye su yana ganin hakan yana da gudunmawa a cikin rashin nasarar kungiyar ƙwallon kafan a wasan da suka fafata da Liverpool. Sai dai dan wasa Jude Bellingham ya bayyana cewa zubar da bugun finareti da Kylian Mbappe ba shine dalilin da ya sa muka yi rashin nasara ba. Idan ka kwatanta mu a matakin kungiya, karfin mu bai kai mu samu nasara ba, kamar yadda kungiyar ƙwallon kafan ta Liverpool ta kasance ta taka rawar gani a wannan wasa. A nan kuma mai horar da 'yan wasan kungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Carlos Ancelotti ne ya bayyana cewa abin da nake so ku sani shine kungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta fafata wasan ƙarshe a gasar zakarin nahiyar Turai, kuma ku rubuta wannan ku ajiye. Za mu je Munich mu buga wasan ƙarshe na gasar zakarin nahiyar Turai a wannan kakar wasan ta bana, kamar yadda mai horarwar Carlos Ancelotti ya bayyana.
A nan kuma ta tabbata cewa 'yan wasan kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid guda uku babu wani rauni da suka samu, yayin da rahoton ya bayyana cewa a wasansu da kungiyar kwallon kafa ta Liverpool sun samu wata 'yar matsalar da za a yi gwajin lafiyarsu. Sai dai rahoton ya bayyana cewa dan wasa Jude Bellingham da Kylian Mbappe da Ibrahim Diaz sun tsallake gwaje-gwajen da aka yi musu na duba yiwuwar ko suna da rauni, kuma a halin yanzu sun shirya tinkarar wasan Real Madrid na gaba a gasar La Ligar kasar Spaniya, kasancewar an gwada su babu wani rauni da yake damun su. Sai dai rahoton ya tabbatar da cewa dan wasa Eduardo Camavinga ya samu rauni a yayin da ake fafata wasan su tsakanin su da kungiyar kwallon kafa ta Liverpool. Dan wasan zai shafe adadin makonni 2 zuwa 3 yana jinyar raunin da ya samu. Kazalika ta tabbata adadin raunin 'yan wasan da kungiyar kwallon kafan ta Real Madrid ta samu ya fi adadin wasannin da ta buga. Real Madrid ta buga wasanni 19 a kakar wasa ta bana, tare da samun adadin rauni daban-daban a shekarar nan da muke ciki a yayin taka leda jimilla guda 23. A nan kuma mai horar da 'yan wasan kungiyar kwallon kafa ta Barcelona Hansi Flick ya kara da tabbatar da cewa dan wasa Lamine Yamal ya dawo, kuma a shirye yake taka leda, sai dai mu yanke shawarar ranar da zai iya fara taka leda ba. Kawai dai abu mafi muhimmanci shine dan wasan ya murmure kuma ya shirya tsab domin tinkarar wasan da kungiyar kwallon kafa ta Barcelona za ta fuskanta na gaba, sai dai akwai yiwuwar ya taka leda ko akasin haka. Yayin da dan wasan tsakiyar kungiyar kwallon kafan ta Barcelona Pedri ya bayyana cewa, bari na gaya wa dan wasa Lamine Yamal cewa kada ya yi gaggawar dawowa daga raunin da ya samu, domin abu mafi kyau shine komawa baya, kuma na san abin da nake faɗi a karan kaina, kamar yadda dan wasa Pedri ya bayyana. A nan kuma mai horar da 'yan wasan kungiyar kwallon kafa ta Chelsea Enzo Maresca ya bayyana cewa dan wasa Jadon Sancho yana da matukar muhimmanci a gare mu, kuma dole ya kasance mai lafiya tare da yin hankali da jikinsa domin zai taimaka mana kwarai da gaske. A nan kuma dan wasan tsakiyar kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid da ma kasar Spaniya, dan wasa Dani Ceballos ne yake bayyana cewa yana matukar fatan kasancewar za su sake haduwa da kungiyar kwallon kafa ta Liverpool a watan Fabrairu ko watan Maris, kuma yana mai tabbatar da cewa a wannan lokacin za a buga wani wasa kala na daban, kamar yadda dan wasan ya bayyana aniyarsa na daukar fansa akan kungiyar kwallon kafa ta Liverpool. Kuma idan banda abin dan wasa Ceballos sai shafa shekaru suna kunsa wa kungiyar kwallon kafa ta Liverpool bakin ciki, kuma a wannan lokacin Liverpool din ta fi kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid samun daidaito tare da yin kokari na musamman a dukkanin gasannin da take fafatawa, amma lokaci ne zai tabbatar da abin da zai iya faruwa akan haka. A nan kuma kasancewar dan wasa Lautaro Martinez bai kasance a cikin jerin 'yan wasanni 11 da aka zaba a sahun farko na samun nasarar lashe gasar Ballon d'Or na wannan shekara ba, shugaban kungiyar kwallon kafa ta Inter Milan din ya magantu akan wannan al'amari. Shugaban ya bayyana cewa wannan abun ban mamaki ne kuma abin takaici ne, rashin ɗaukar ɗan wasan cikin jerin 'yan wasan da suke takarar lashe kyautar Ballon d'Or bayan wani yanayi na musamman da ya samar a matakin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan da kuma matakin tawagar ƙasar Argentina. Ɗan wasa Lautaro ya cancanci ƙarin girmamawa fiye da wannan. A nan kuma ana sa ran dan wasan kungiyar kwallon kafa ta Liverpool Konate zai shafe tsawon makonni 5 zuwa 6 yana jinyar raunin da ya samu, yayin da dan wasan ake tabbatar da cewa zai iya dawowa daga rauni zuwa farkon watan Janairun da muke kokarin shiga na sabuwar shekara idan Allah ya kai mu. Kwallaye guda biyu da dan wasa Cristiano Ronaldo ya samar wa kungiyar kwallon kafa ta Al Nassr a wasan da suka fafata a yammacin yau ya ba kungiyar kwallon kafan ta Al Nassr tafiya da jimillan maki 3 da kwallo 2 a gasar Saudi Pro League ta kasar Saudiya, yayin da dan wasan a yunkurin sa na cimma adadin jimillar kwallaye 1000 a kariyarsa, a halin yanzu ya samu nasarar cimma jimillar kwallaye 915. A yayin da ya samu nasarar cimma jimillar kwallaye 41 yana ɗan shekaru 39. Da haka muka kawo muku ƙarshen takaitattun labaranmu na yau. 'Yan uwa, idan kun ji daɗin wannan shiri ku daure ku danna mana subscribing, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda da mun ɗora sabon shiri za a samu damar sanar da ku. Kada ku manta da danna mana alamar liking da comment da share domin suna ƙara mana ƙwarin gwiwa ci gaba da kawo muku irin sahihan labaran da muke kawo muku.